Ganduje na ga sakonka ka bani cin hanci da na so na karba amma na fasa saboda ka makara. To abin alheri dai ba a makara. Haka ne, to me yasa ka kawo min cin hanci har gida? Ka san wannan dai ya sha bambanci da. Oke, ka san cewar gwamnan Maiduguri yana so ya tura muku asiri. Idan bai canja rawarsa ba to ina ganin yana da matsala. To na ji yanzu zaɓe na gaba idan baka ci ba ya za ka yi. Idan wani ya ci zaɓe ba ni ba, Allah ya kiyaye. A duba Allah, a ji tsoron Allah. Ya Allah ya kiyaye, nufin ka za ku ƙara magudin zaɓe a wannan shekarar. Kwarai da gaske. Ni dai yanzu an ce za ka kuma bani cin hanci domin na daina faɗin gaskiya, to ba na so saboda ka makara. Abin alheri ba a makara. Zan karɓa amma sai na tambaya da so kin ji abin da Ganduje ce na karɓa ko dai. Karka yadda karka amince. Kamar ya kayan yarda ya ce idan ban karɓa ba zai kama. To billahi la ilaha illa huwa karka yadda. Ganduje shin wai yaya za ka yi da makiyan? Ai ka san tuntuni nake cewa ni tawakkaltu ala Allah. Ok, ka gama da makiyanka kenan, to 'yan Boko Haram fa? Ina ganin kamar an yi maganin su domin jami'an tsaro yanzu za su tsaya aiki sosai. Mr. President, ka ji abin da Ganduje ce, wai ya yi maganin 'yan Boko Haram.